menene ake kira da ulcer ne? Misali idan aka zo bayanin ulcer shine epithelium discontinuity, da turanci zan fasara discontinuity of epithelium. Menene epithelium? Da abin da ya rufe jiki, kuma jikin nan ba wajen fa kawai, jiki fatar waje, fatar cikin baki, ta cikin makogoro, cikin hanji, har zuwa wajen duba duka, da wajen dubura duka akwai covering epithelium ne. Idan ya dan balle shine ake ce ma ulcer. Misali da zan bada nan na fatar jiki haka, idan mutum ya zo misali ana gini ko wata katanga bai dan kaushi yana wucewa kawai ya dan karce shi, ai fatar za ta ɗaye. To wannan wani magani ake sha? Babu maganin da ake sha. Yawancin mutane kawai ba sa ma zuwa asibiti, da kanshi zai bushe ya motse sai ya warke, watakila fatar ta zo ma ta shikenan ta dawo. To wannan ma shi ma ulcer ne. Idan mutum kuma ya sha rake misali, ko mutum ya ci aya, ai bakinsa yana dadewa nan fata ta tashi a cikin baki, wannan ma shi ma ulcer ne. To shi wannan magani ake sha? Amsa shine ba wani magani, duk wanda ya sha rake bakinsa ya daye da kansa yake warkewa. To idan waɗannan ulcer din za su warke da kansu, me yasa ulcer ciki shi ba zai warke da kansa ba? So yawancin mutanen da suke cewa suna da ulcer, akwai na'urar da ake zirawa mutum ya haɗiya ya je ya shiga cikin cikinsa sai su duba ana neman ulcer. Masu yin wannan bincike suka ce kashi 80 cikin 100 na wanda ake zira musu wannan ba a ganin ulcer din ma. Saboda haka wato abu ne wanda ya fi tasiri a kwakwalwa. Ai ina da ulcer, ina da ulcer, kamar wacce take yarce ita ko azumi ba ta iya yi. Bahaushe ya ce sa rai da ci shi ke kawo yunwa. Idan za a jajirce, kuma ma shi binciken likita kuma da malaman addini sun gwada mana, idan mutum yana azumi kwakwalwar shi ma ta fi tunani in mutum bai ci abinci ba. Amma mutum ya ci abinci ya koshi, kai ko bai koshi ba ya ci abinci, abin da zai faru shine duk jinin da yake yawo a jikinsa, dama galan ɗaya ne kawai, ba wani jini mai yawa ba, galan ɗaya ne, lita 4 da kaɗan ko lita 5 bai kai haka ba, shine kawai jinin da yake yawo. Da an ci abinci jinin zai tafi ya ruga sai ya je tumbi, zai je ya ɗauko abincin da aka ci, in an narkar da shi ya ɗauko sheto. Shi yasa duk wanda ya ci abinci ya koshi zai fara hamma, zai fara gyangyaɗi sai bacci. Saboda haka idan mutum ya ci abinci ya koshi ba abin da zai sai bacci. Bacci kuma shi idan kai bacci yanda kai kwanta kai bacci, duk bangaren jikinka shi ma bacci zai yi, har hanjin da tumbin da sauransu, wanda idan mutum ya ci ɗauki abinci ya sa a bakinsa ya tauna ya haɗiye, daga makogoron nan iyakacin komai na abincin da ka sani ya ƙare, baka san ina ya tafi ba, baka san ya aka yi ba, sai bayan lokaci kaɗan zaka ji kana so ka je bayan gida da sauransu. To me yake faruwa da shi? Kuma daga makogoron mutum zuwa hanji, karamin hanji da tumbi da babban hanji, in aka miƙe su za su zagaye falon mutum da yake zaune. Dan takadiri misali, dan bayanin da za a misali da za a bada, mutum ya duba ragon da zai yanka ko an mai suna ko an zo layya, ka ce wata ran a ɗauko hanjin shi da tumbin da babban hanji a warware su miƙe, kaga tsawonsa ya ina yake. Haka kayan cikin mutum su ma suke irin su ɗaya, ba su da wani bambanci, haka suke. Saboda haka idan abinci ya wuce makogoro da kansa yake ya mutsawa, yana turawa gaba, yana turawa, ana ɗaukan wanda za a ɗauka ya shiga cikin jiki, wanda kuma datti ne zai wuce har ya je ya zama bayan gida can shi kenan ya tafi. To ya ake wannan motsi yake tafiya? Saboda kai ma in kana motsa jiki ne, to shi ma zai ci gaba da motsawa yana turawa. Amma ka kwanta kai bacci, shi ma sai ya kwanta ya bacci. Shi yasa idan mutum ya ci abinci misali da azumi, an tashi da asuba, wani ya loda tuwo, ya sha kunu, a sha shayi, a ci furo duk da asuba, ana gama kuma wani ko sai asuba ba zai iya zuwa ba, sai bingire ya fara bacci. Ya tashi da safe sai ya fara magwas, a fara kwarnafi, ya fara gyatsa mara daɗi, azumin ya zo ya yi ni gaba ɗaya bai ji daɗin shi ba. To wannan shine ɗaya daga cikin matsalolin da suke faruwa. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.